Maraba da shigowa sashin gidan fitila Hausa News TV. Idan wannan ne karanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun labarai da dumi-dumin su. Sai dai za mu ji cewa rashin tsaro ya yi karanci a ƙasar nan, a inda masu garkuwa da mutane ke bin mutane har gida domin yin garkuwa da su. A yau ne muka samu labarin wasu mata guda uku da aka bi su har gida aka yi garkuwa da su. Sai dai daga cikin matan ɗaya ta samu nasarar kubuta daga cikinsu. Ga dai yadda zantawar tamu ta kasance da ɗaya daga cikin matan da ta kubuta. Sai muka ji jiya da daddare misalin karfe 2 muna kwance, sai muka ji ana balla kofa, sai ni ido na biyu, sai na sauri na tashi, sai na tada ƙawata ta kusa da ni na ce ki tashi, ana balla kofa. Sai ana shigowa, da yake ɗakin yana windon shi yana kallon waje, sai aka ce mu zo mu buɗe ƙofa. Sai ba mu zo mun buɗe ba, sai muka tsorata, sai muka buɗe ta kicin muka kulla kanmu. Suka balla ƙofa suka shigo suka buɗe ta ɗaki, da suka buɗe ta ɗaki sai ni sai suka samun bindiga akai, suka ce ina wayoyinmu. Sai suka ga waya kwaya ɗaya tana nan a gurin caji, sai suka ɗauka, sai suka ce kuɗi. Muka ce musu ba mu da kuɗi, sai suka ce ku tashi mu tafi. Sai muka ɗauko hijaban mu muka fito muka sa hijaban, sai suka ce mu cire. Muka cire hijabai muka ci gaba da tafiya, muna ta tafiya cikin daji. Suna sa mi gudu mi tafiya, duk wadda ta tsaya a baya sai a tura ta a ce za a kashe ta idan ba ta yi sauri ba. Muna ta gudu, sai ni na fara taka ƙayoyi saboda ni ba takalmi ba hijab ba ɗan kwalin, mu dukan mu haka, kowa bai da takalmi bai da hijab, amma ni babu takalmi a kafata. Sai na tattaka ƙayoyi, sai ina tafiya ina faduwa, sai da Husna da Maimuna sai suka rike ni. Sai aka ce musu ni me ya same da ban iya tafiya da ƙarfi, sai suka ce ai bani da lafiya ne. Da aka ce bani da lafiya sai suka koma gefe, da yake su hudu ne, sai suka je suna magana. Da suka yi magana sai aka dawo, sai guda biyu suka tafi da wa'incan ƙawayen na su hudu, ni kuma sai guda biyu suka rike ni. Sai muka taho muna ta tafiya, muka zo muka ɗanyo nisa sosai da wa'incan, suka kawo ni jikin bishiya suka ajiye ni, suka ce in zauna a nan kada in tafi. Sai suka juya suka yi tafiyar su suna ta sauri, kafata duk ƙayoyi, ko tafiya ban iya yi. Haka nan na samu ƙarfi na tashi na yi ta tafiya, ban ma san inda zan je ba, tafiya kawai nake yi. Ina cikin tafiya sai na hango haske, tun misalin karfe 2 nake tafiya har 4, sai na hango haske, sai ne tunanin wasu kidnappers din ne, sai na juya zan tafi. Sai haka nan dai na juya na tafi, na je can gurin. Ina zuwa gurin sai na ga gurin yan road safety ne da kuma student a gurin. Sai ne musu magana, sai suka ce in shigo. Da na shigo suka bani ruwa na sha, na huta. Da na huta sai gari ya yi haske, sai na hau mashin, sai na dawo asalin gidan da aka ɗauke mu. Kada ku manta, kuna tare da sashin fitila Hausa News TV. Ku yi mana subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin kallon aikace-aikacen mu a koda yaushe.